sa farko ka bani dama har ma da iko waƙe hotel masu karko wanda komai akwai masu girma. Ƙara salati wa annabinka shugaba wanda ba ci da tanka komai kasa da shi ba ka shakka a sasa bai duka tsarkaka. Ku zo mu je Shaf Hotel mu huta mu ci nama har ma kwanta ga AC in mun kwanta Shaf Hotel babu kamar ta. Hanyar ta garin Gudulle a Kano State ku gane kowa yake so sai ya zo ne Shaf Hotel ya zo ya huta. Ana walima har ma da dina taron family domin a gana taron siyasa mai sanya zauna duk ana yi a Shaf Hotel. Ɗakunan mu akwai su da girma ga gadajen mu na alfarma in ka je Shaf Hotel waka na dama Masa'ud baya na huta. Komai kake so za ka samu ko a bikin ku za ku yi kamu ku zo Shaf Hotel da ku samu komai ba ku yi nadama. A garin Wudil babu kamar ta Shaf Hotel ta daga tuta har garin Kano suna fadar ta a Najeriya babu kamar ta. Mu kan yanzu mun ji daɗi da Shaf Hotel muna nishaɗi wanda bai zo ba na zumuɗi domin ya je ya huta. Yan uwa duk ku sha kurmunku Masa'ud faya ne naku masoya na gaishe ku da Shaf Hotel yan amana na. Ku zo mu je Shaf Hotel mu huta suna da komai masu girma.